Idan ka shiga YouTube tashar Zainuddin TV, za ka ga an rubuta subscribe da jan rubutu ka danna. Ka danna ƙararrawan sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Za mutane ku za ku ɗebi abubuwa. Ina hango kaina a cikin manyan masu taimako na Najeriya. Shawara shine kawai su yi haƙuri kuma su yi gaskiya. To kawai ji za ka yi wanda zai amsu ka amsa, wanda ba za a yi amsu ba kuma sai a yi ma uzuri. Kullum abin da ya fi ban dariya shine tashin da na ji ana karerakin yayana ya fitar da labarin cewar wani shahararren dan fim da ya mutu Rabilu Musa Ibro. Ba na jin komai, na jin kawai kaman na isa ne, ma'ana wata dama ce Allah ya ban wacce ta sa har aka yi zagin. Fari nakan koya musu wani abu ma. Lokaci ne in Allah ya kawo shi kenan sai a yi. Ana kira na da dakalin majina a hauka a zami. Ka hau mutum ka zauna daidai. Haƙuri. Garanta ya fi wanke-wanke. 'Ya'ya 10. Abokaina akwai Aminu Umar, akwai Yawale na baba, akwai Ale Mukti. Abin da yake ci min tuwa ƙwarya yadda Hausawa suka gaza gane inda muka sa gaba. Abin da mutane ba su sani game da ni shine ba a taɓa bani haƙuri ban haƙura ba akan komai. Kare in ci da hannu. Gare in sa manyan kaya. Kare in faɗa ruwa. A kara abin ya Afirka. Ta inda gazawa ta take fitowa wajen tuna alkawari in na yi. Ƙur'ani. Lokacin da mahaifina na so karɓar kuɗi a gunsa, na je masa da wasu sunayen littattafai wanda baki ɗaya littattafan nan ba ma littattafai ba ne a lokacin, sunayen 'yan balli. Saluba. Na fi son aure ko saki. Ba kwa hana ni ba, ba zan sake ki ba matata. In tambaye kushin sakin da ƙarin auren wanne yake da daɗi in kin hana in yi aure. Gara zama a gidan kaso.